don darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka tsaya ka saurara, ka yi comment da sallallahu alaihi wasallam, ka yi following, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo domin ‘yan uwa masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su amfana. Kai ma za ka samu lada. Nafilanmu na yau, dare na 5 a cikin watan Ramadan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi wannan sallah, Allah zai rubuta ka, babu kai babu wuta, babu kai babu munafurci, kuma Allah zai baka lada kamar kayi haji 1000, umara 1000. Nafila ne raka'a 8, sallama 4. A kowace raka'a za ka biya Fatiha ƙafa 1, Alam Nashara ƙafa 1, Qul huwallahu ahad ƙafa 3. In kai sallama ƙarshe, za ka biya sunan Allah ya Samadu ƙafa 100. Ya Allah ka karɓi ibadunmu, Allah ka sa mu ga Annabi Muhammad, Allah ka sa manzon Allah ya cece mu, Allah ka sa ba a baki muke son Annabi Muhammad ba, Allah ka shirye mu, ya Allah ka raba mu da talauci, Allah ka hore wa kowa abin da zai ci ya sha, alfarman wannan wata mai albarka.